Assalamu alaikum, barka da shigowa wannan channel ɗin Bukar Boma TV. Idan farkon shigowanka ne ka samu ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora bidiyo za mu sanar da kai. Yau za mu nuna muku yadda ake ɗora waya bisa kan bidiyo. Na ga mutane suna ta tambaya na ta WhatsApp ta waya suna cewa ya ake ɗora shi ne, gashi nan dai yau za mu ɗora shi. Yanzu za mu yi fara editing ɗin ku gani ba da ɓata lokaci ba. Bari mu shiga zuwa cikin bidiyon namu ku gani. Yauwa, kamar yadda muka yi muku bayani za mu nuna muku yadda ake ɗora kwandon waya bisa kan bidiyo, kuma ka ga bidiyo yana motsi mutane sun kasa gane wannan suna ta tambaya bisa kan shi. Yanzu yadda za ka yi ka yi amfani da shi, yadda za ka ɗoro kwandon waya bisa kan, kaga waya yana nan aje kuma ana aiki da ana taɓa shi. Da farko abin da za ka yi, mu yanzu nan za mu yi irin wayan da ka yi record bidiyon da shi, irin wayan za ka shiga wannan Chrome. Yanzu mun yi amfani da Tecno ne, kanan da muka yi amfani da Tecno nan za mu rubuta nan Tecno Pouvoir 3, gashi nan an nuno mana. Abinda yanzu idan suka nuno mana sai mu ɗauki yadda zai nuno mana, in ka rubuta sunan wayan da ka yi amfani da shi kenan. Idan suka nuno mana ka zo wajen hoto, idan ka zo gun hoto idan ka zo gun hoto ga sunan ya nuno ma ire-iren wayoyin da irin wayan da ka yi amfani da shi. Yanzu mu mun yi amfani da wannan waya kenan, wannan gashi nan wannan muke amfani da shi kenan, shi za mu ɗauka kenan sai mu sauke shi. Saukewa kowa ya sani ba sai mun wannan ba. Idan ka sauke shi sai ka komo, da yake idan ka samu ka gyara su guda ɗaya ba za ka sake neman wani ba, kawai shi kenan aikin ka za ka dinga yi da shi kawai. Sai ka samu ka zo Play Store. Idan ka zo Play Store sai akwai su application da za ka ɗauko shi a Play Store. Za mu rubuta sunan application ɗin, gashi nan background wannan. Gashi nan kamar haka, da yake mu mun riga da mun sauke shi ba sai mun ƙara sauke shi ba. Gashi nan idan ka sauke shi yanzu abinda za ka yi da farko sai ka shiga. Gashi nan anan application ɗin, gashi nan anan background mun sauke shi, gashi nan anan yanda ya nuno shi. Kenan yanzu abinda za mu yi shi, za mu zo mu shiga. Idan ka shiga application ɗin ga yanda zai nuno maka, sai ka ɗauko wannan hoton da ka ɗauko shi, wannan hoton nan wanda na salula na wayan naka wanda ka ɗauko shi bisa kan Google Chrome. Sai mu shiga nan ne za ka shiga, nan za ka shiga. Idan ka shiga nan, idan ka taɓa nan za a nuno maka kamar haka. Yanzu kamar haka ga nan hoton da muka ɗauko shi a Google Chrome can, sai ka taɓa shi kenan. Idan ka taɓa shi zai nuno maka kamar haka. Idan za ka gyara shi ma za ka ɗan gyaggyara shi haka nan dai, ka ɗan gyaggyara shi haka nan dai, ka ɗan gyaggyara shi haka nan kenan. Sai ka danna wannan don wannan, sai ka danna shi, zai baka fuska kamar haka nan. Idan ya kawo maka kamar haka nan kenan, nan ga za ka ja shi ka maida shi tsakiya. Idan ka maida shi tsakiya shi kenan sai ka samu ka goge nan cikin waya, yadda kai naka kamar yadda goge haka. Idan ma samu kai wani ɗan kuskure kana iya dawowa ka gyara haka nan. Haka nan za ka hali goge shi cikin da za ka goge shi a hankali. Da yake kana iya jawo shi nan, da yake mun riga da mun gyara shi haka nan dai.
kar mu ɓata lokaci da yawa kuna dai gani. Yanzu to idan ya kasance ka samu ka gyara nan haka, sai ka idan da yake nan idan dai ka yi da gyara shi ka tsaya ka gyara shi dai sosai sosai, sai ka sake danna don. Idan ya gyaru sosai, idan ya hauta baki bakin nan duk ka gyara shi, in ma ka ɓata za ka dawo ka gyara, ka tsaya ka wannan sosai, sabida so ake ya fito daidai. Kenan sai ka tsaya ka gyara baki bakin nashi sosai haka nan, ta yanda ba zai wannan ba. Da yake mu mun riga da kuna gani ba, haka nan za ka bi ka gyara, sai ka danna don. Idan ka danna don sai ka danna saving nan ga saving, gashi nan sai ka danna shi. Idan ka taɓa shi kenan zai kai ya aje maka. Idan ya aje maka shi shikenan finish kenan nan. Idan ya aje maka shi shikenan sai ka dawo, sai ka shiga forward da wannan ɗinka inda za ka yi aiki kenan yanzu. Da yake application an san shi. Yanzu da za ka yi shiga. Idan ya shigo ya bada kamar haka nan, sai ka danna nan ga plus wannan da yake nuna. Kenan sai mu zaɓi wannan 16.9 wannan shine ake amfani da shi wajen ɗorawa bisa kan YouTube, bisa kan wani YouTube dai yawanci dai wannan shine wannan immo da daidai 16.9 wannan shi za mu ɗauka. Kenan za ka ɗauki background ɗinka wanda za ka saka bisa kan fuskan abin da za ka saka kamar haka yanzu. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, za mu je photo. Kenan idan muka je photo yanzu bari mu ɗauko hoton wannan WhatsApp ɗin kamar haka, sai mu danna wannan kamar haka, sai mu ja nan sosai ta yanda iya adadin bidiyon namu zai yi wannan, iya adadin bidiyon da muke so ya ringa nunawa, iya adadin bidiyon da muke so ya ringa nunawa, iya ko minti nawa ma. Yanzu abin da za ka yi a nan ga sai ka shiga, sai ka koma nan, sai ka taɓa nan. In ka taɓa nan zai nuno ma kamar haka, sai ka taɓa sai ka taɓa wannan photo wannan. Idan shi za ka taɓa, idan ka taɓa shi sai ka jira ya bada. Kenan sai ka ɗauko wannan kwandon nan da ka gyara, wannan kwandon nan da muka gyara a can, yanzu shi za mu ɗauko. Da yake mu muna da shi yanzu gashi nan, za mu ɗauko shi. Kenan sai ka ɗauko shi kamar haka. Kaga zai baka kamar haka nan. Idan ya bada kamar haka nan kenan sai ka taɓa shi ka ja shi shi ma ta yanda zai ishi bidiyon naka gaba ɗaya yanda kake so. Tunda bidiyo ne sai ka ja shi shi ma kaɗan ja shi shi ma ya cika fuskar wayan, ya ɗan yi girma kaɗan ta yanda za ka yi amfani da shi yanda za ka gan shi sosai. Sai ka ja shi wannan, ka ja shi ta yanda zai ishi bidiyon naka gaba ɗaya kenan ko. Wannan ma ka ja shi su zo daidai ta yanda zai ishi bidiyon naka wanda za ka yi kenan ko. Yanzu abin da za ka yi a nan, tunda ka ga akwai wani fari a jikin wannan foton da ka ɗauko, shikenan sai ka idan ka taɓa wannan na ƙasan, yanda ka gan shi haka yanzu, sai ka zo nan ga, za ka ga zo nan ga clear chromatic wannan, bari mu ja mu nuna muku shi. Wannan sai ka taɓa shi, shi za ka shiga. Idan ka shiga zai nuno ma kamar haka. Idan ya nuno kamar haka nan sai ka zo ka taɓa wannan. Sai ka zo ka taɓa wannan ɗan alaman byron. Idan ka taɓa shi zai nuno kamar haka. Alamar byron sai ka ɗauko shi ka maido shi wajen farin. Idan ka maida shi wajen farin ka gani za ka ga cikin duka ya zama fari. Kenan sai ka danna nan ga
sai ka danna nan ga wannan alaman gudikin. Idan ka danna wannan alaman gudikin haka nan, kaga zai baka haka nan. Idan ya bada haka nan, yanzu abin da za ka yi sai ka ɗauko wancan bidiyon. To yanzu abin da za ka yi kamar haka nan, tunda yanzu ka samu ka ɗoro wannan yanka, sai ka ja shi ka maida shi daidai iya yanda kake so ka ajiye shi, kamar haka. In ma ka ga wannan ɗin yayi wannan, kana iya rage shi haka nan, kaga kana iya ƙara shi, ka ajiye shi kamar haka nan ya zauna. Yanzu abin da za ka yi sai ka koma nan ga, idan ka koma wannan flash da muka nuna maka nan ga, za ka ga nan alaman bidiyo nan ga, wannan alaman bidiyon sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi kenan zai kai ka ɗauko wancan bidiyon da kake so ka ɗora shi. Kamar yanzu mu gashi mun zaɓi wanda za mu ɗora. Bidiyon da kake so ka ɗora shi bisa kan wannan kin naka, wanda ka ɗauka bisa wayan naka, wayan da kenan kaga sai ka ɗauko shi haka nan. Kuna gani kamar haka. Kamar haka nan, kuna gani, sai ka daidaita shi. Sai ka ja shi dai, ka tsaya ka daidaita shi da kyau. Ya zauna, sabida abu ne wanda yana girma yana wannan. Ko kuma ka danna wannan alaman waya ɗayan sai ka ƙara mai girma, sabida in ka ga abun ya yi ƙananta ne, ya ƙi kenan, sai ka ɗan ƙara mai girma. Kaga yanzu wannan ya yi girma haka nan, sai ka dawo wancan sai ka ɗan ƙara mai girma ta yanda zai hau shi daidai. Yanzu kenan sai ka daidaita shi ta yanda, kaga yanzu wannan ya yi ɗan girma kaɗan. Bari mu daidaita shi. Ka samu ka daidaita shi daidai ta yanda zai hau shi. Daidai, ka duba ka gani. Ta yanda zai hau shi daidai. Yanzu bari mu ƙara gyara shi, bai zauna ba, ya yi mai girma sosai. Da yawa, kuna gani. Kenan sai ka samu ka ɗora shi daidai yanda ake buƙata. Ya hau. Kuna gani. Ka samu dai ka daidaita shi yanda zai zauna daidai. Da wannan shine farkon zuwan kan da suka kuma kana wata sanarwa. Kun yana daidai ba? Yawa. Kuga. Sai ka sa shi daidai shi kenan. Sai ka ajiye a nan haka. Kamar haka, ka gani. Sannan sai ka zaɓi wanda kake so, sabida idan ka bar shi a nan sama zai yi nauyi da yawa. Ka kawo shi na ƙasa ƙarshe ma ya fi, sabida idan ka bar shi a na saman nauyi gare shi sosai, zai yi nauyi da yawa. Shi kenan nan sai ka yi saving ɗin shi. Yawwa, mun gode. Idan wannan zuwanka na farko ne, ka samu ka danna mana subscribe, kuma ka danna mana alamar ƙararrawa.
mun gode. Yauwa kun ga yadda ake ɗora salula bisa kan bidiyo a editing kin shi. Yanzu ku samu ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin bidiyoyinmu idan sun fito.